Assalamu alaikum, barkanmu da yammaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So ga waɗanda har yanzu ba sa gane wannan daily combo ɗin na hamster, insha Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyon zai fahimta kuma zai dinga yi da kansa. Amma kafin mu fara, har ila yau dai muna ƙara roƙonku idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka ya dore mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu ko da yaushe muka ɗora bidiyo zai same shi, sannan kuma a yi mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan a yi sharing ga sauran mutane. So kamar yadda aka saba, idan ka shigo nan gurin kamar haka, ka shigo wajen combo ɗinka a wajen mining ɗinka na hamster, so wajen wannan ɗan gatarin inda aka rubuta mine nan gurin, to nan mutum zai taɓa, so a nan combo ɗin yake. So da ka shiga za ka ga sun baka wannan gashi nan wannan question mark ɗin guda uku, to waɗannan katikan su ake so ka fito. So na yau waɗannan katikan za ku ga su nan wannan gurin, so waɗannan katikan su ne amsanmu na yau. So kamar yadda kuke gani su za mu zo mu lalubo yanzu. So da farko za ka fara shiga wato gida na farko inda yake market ɗin nan, sai ka duba a hankali sai ka ga akwai ɗaya daga cikin abubuwan nan da aka baka aka ce su ne amsa na yau. So inda ka duba a hankali insha Allah a nitse za ka ga ɗaya daga cikinsu ko kuma ka ga biyu daga cikinsu, wani lokacin ma duka ukun. So amma yanzu kun ga a cikin market ɗin nan kamar mun gama duba market, kun ga ba ko ɗaya a ciki, sai mutum ya tafi wato abu na biyu inda aka rubuta PR and team ɗin nan. So nan ɗin ma sai mutum ya duba a hankali. So in kana dubawa a hankali insha Allah za ka ga ɗaya daga cikinsu. So kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi ƙasa, so yauwa gashi nan kun ga yanzu mun samu guda ɗaya. Wannan shine ɗaya daga cikin katikanmu na yau, gashi nan wannan kun gan shi nan, to shine katinmu na yau, wato ɗaya daga cikin guda ukun nan. So idan ka ga bai buɗe ma ba sai ka duba ƙasansa, za ka ga a ƙasansa an rubuta ma abin da za ka je ka taɓa ya buɗe. Kun ga an rubuta mana mu je mu nemi marketing mu kai shi level 2. Mu je mu nemi marketing mu kai shi level 2. To yanzu sai mu duba a hankali sai mu nemi marketing, shi ma insha Allah yana nan gurin. So sai ka duba a hankali za ka nemo marketing. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan marketing muke nomawa, muna cikin PR2 ko PR and team. So gashi nan yauwa za ku gani ga marketing ɗinmu. So kun ga marketing ɗinmu, to wannan marketing ɗin kuka kula za ku ga yana level 0. Kun gan shi nan yana level 0, to yanzu wannan marketing ɗin shi za mu mayar level 2. So yanzu za mu danna shi so biyu, yanzu kun ga mun tafi so ɗaya, yanzu ya zama level 1, sai mu ƙara taɓa shi, yanzu ya zama level 2. Shikenan amsan mu za ta buɗe. So gashi nan kun ga mun buɗe wannan, so yanzu kun ga wannan bit ɗin namu ya buɗe, bit team ɗin nan, sai mu zo mu taɓa shi tunda ya riga ya buɗe. So gashi nan yanzu zan taɓa shi tunda shine amsan mu na farko, katin mu na farko. Gashi nan kun ga na taɓa shi, an ɗau mun coins ɗina guda 500 kacal. Gashi nan na buɗe packet na farko kenan, ko in ce na buɗe kati na farko. To saura kati guda biyu muke da su. Kun ga na farko gashi nan mun buɗe shi, saura question mark guda biyu. So yanzu waɗannan guda biyun su ma za mu tafi lalibansu. So tunda na san inda suke, bari kawai mu tafi cikin special. So a cikin special ɗin nan waɗannan guda biyun, ragowar guda biyun duk suna nan. Ga ɗaya nan a sama, sannan kuma ɗayan shi ma yana ƙasa. Bari mu je mu nemo na ƙasan, wadda duka biyun za ku ga suna nan. Yawwa, so wannan na ƙasa ɗin nan shine wato wannan app creator listening ɗin nan. So wannan shine wato ɗaya kati, ɗaya daga cikin katikan namu. Gashi nan 16,000 shi ma na taɓa shi. Kun ga mun buɗe kati na biyu kenan. So yanzu sauran mu kati guda ɗaya, shi ma yana cikin special ɗin nan. So idan muka yi sama kaɗan za ku ga gashi nan. Kun ga waɗannan duk su tambaye mu je mu buɗe wani abu ba, so saboda already na riga na buɗe su. To in dai ka taɓa yi ka buɗe wasu katikan, so baka da matsala, kana zuwa kawai taɓa su zaka yi. Idan kuma baka buɗe su ba, a ƙasan su zaka ga an rubuta ma abin da zaka sa. So yanzu gashi nan za mu yi taking price ɗinmu na yau. Shikenan kun gani ba wata wahala, yanzu shikenan mun haɗa 5 million na yau. Sai kuma gobe in Allah ya kai mu, shi ma na gobe insha Allah a cikin group ɗinmu na Telegram da kuma group ɗinmu na WhatsApp da group ɗinmu na Facebook duk za mu sa muku amsoshin, wanda idan mutum ya ga amsoshin insha Allah zai iya yi da kansa. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu ci moriyar wannan mining da muke yi. Amin.